Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mabiya wannan shiri mai suna gidan barmasi wanda muke haska muku shi duk ranar Alhamis da misalin karfe 8:30 na dare. Wanda a wani lokaci kuna bibiyan mu a kafan YouTube domin ku samu wannan shiri mai suna gidan barmasi. Insha Allah ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yace zamu daura muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna gidan barmasi da misalin karfe 11 na dare a wannan tashar ta mai albarka. Ta hanyar yi mana subscribe da danna mana ƙararrawar sanarwa ta nan ne kaɗai za ku samu wato shi ainihin wannan shiri mai suna gidan barmasi. Mun gode da kasancewa da mu. Ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan Allah ya yarda zamu daura muku wato shi ainihin wannan shiri mai suna gidan barmasi sannan zai ci gaba da ƙayatar da ku kamar yadda muka saba ƙayatar da ku. Mun gode. Ba sa fassara shi gaskiya sun dan jima ba su fassara ba. Ba su sun dawo fassarawa? Bari su da nemo ɗaya ne. Ko zan fara shi?
ya 17 ba shi 6 Ha? ba shi 6 ya 17 mun tsallake Bari da ka ga sauran na bar na karshe ne mai ya manta daga ina nake. eh na'am Waya ka tura ba na TV ba. na TV ne zai a waya zai a TV zai a waya zai a TV ku sa a TV ku gani An sa ni aiki ya. dole shi yi ku je ku ƙara sa shi ku gani Kuma ina martin bin kola. wala ban sai na jefar ba Yana amana fa. yara ba ana na abun nan Yana. ana na 24 Da hudu. Ko daga 21 na tsaya. Hello? Hello? kin kalla 21 ko Na? kin kalla 21 Eh. Yanzu sauran Umar da Sanda da Ya da biyar ma. yana cikin memory din kuma na manta ina. eh bar dan duba mu gani ya komai a goge na ciki a duniya kina 57
Wace? Wace? Wata ta bacin da aka gyaro ta? Wanne wace rin nan ba? Eh. An gyaro ta ita ce.